Labari na da ni da mai gadin gidanmu. Yadda mai gadin gidanmu ya fara cina ya ce ni har na saba da cin bora, kuma bora ta saba da cina. Kusan kayan a cikin bidiyon nan ku ji labari na da ni da mai gadin gidanmu. Duk da haka ba zan ce iyaye su rika kula da yanayin masu gadin gidajensu ba, saboda abin da ya faru da ni. Da farko dai mai gadin gidanmu tun yana da shekara 8 ya fara lalata ni, saboda kullum za mu je gurinsa bakin gate inda yake gadi da safe ko kuma da maraice idan muka dawo daga karatu. Yakan ɗauka na ya saka ni akan cinyarsa yana mana wasa a matsayinsa kamar jikokinsa, haka ya ɗauke mu. To magana ta gaskiya, a hankali ya shiga saya mana favorite sweet ɗin, wato abubuwa dai da muka fi so ya ci gaba da saya mana yana bamu. A wata rana in ya zo kafin ya bamu sai ce saya mana wani wasa wanda yake da daɗi, mu especially ni. To kanwata dai gaskiya ba ta so, saboda lokacin ita ce karama kuma ni ce babba a gidanmu. To sai bi fahimta kamar ni na fi son wannan abun sosai, ya kai ga sai ta sa hannu a cikin wandona ya dan shashafa min gabana. Haka ne kuma gaskiya ban dauka wani abu bane, sai ya bani. Aje kun san yaranta kuma ba san me abin da yake min ba, haka sai na fara jin daɗin abin da yake min. Aje dai ya ci gaba da saya min abubuwan nan lokaci sai yana sa min yatsa a jikina. Wani lokaci haka ta kai da idan aka ce na tafi makaranta ba zan je makarantan ba, ina ɗakin mai gadi ina kwance yana min wasa da jelarsa. Wani lokaci ya ta goga min ita har ya kawo ga ya fito da wani abu fari, lokacin ban san ko menene ba. A lokacin muka ci gaba da wasa da shi, haka zai sa ni ina masa abubuwa, ya saya min ice cream ya ɓoye a ɗakinsa idan na so zai bani. Da yake a gidanmu estate muke, to ba a rasa irin wasu abubuwa haka a supermarket din estate din yawanci. To haka dai mahaifina kuma soja ne a wancan lokacin, ba zan ɓoye muku ba. To haka dai ya ci gaba da mun, babu wanda kuma ya sani a gida. Wani lokaci ma zan makara zuwa makaranta ne saboda mahaifiyata za ta tafi aiki, mahaifina ma ya fita baya na. Wani lokaci kan ma baya ma kasar ko kuma baya ma garin baki daya. Zan je gurin baba mai gadi na lalace, yana mana wasa mu wuni, yana min irin wannan wasan. Wani lokaci kuma zan tsinkaye lokacin da ake weekend ko wani abu, zan nuna na shiga gidan su kawata, zan makale gurin baba mai gadi yana min wasa ya bani sweet. Wani lokaci kam ko bai bani komai ba ma ina jin daɗin abin da yake min, saboda na riga na saba. A hankali ya fara shiga ta. Akwai ran da muka zo muna wasa, yace zai sayo min favorite abun nan ina, wato biscuit da ya kawo min. Da ya kawo min sai yana min wasa sai ya fara shiga na. A ranar ne ya fara shiga na ji zafi, sai na ga ya hankalta da abin da yake, sai na ga ya rage, ya fara tuttura min abubuwansa dai haka a gabana. Haka ne na ji zafi. To a hankali dai ba zan boye muku ba, wasa mun ɗau tsawon lokaci, saboda lokacin kankanta ta ba zan iya gane kwana nawa ko kuma wani lokaci ya ɗauka har ya iya shiga ta ba, saboda dai a gaskiya ba zan ɓoye muku ba, an dai ɗau lokaci gaskiya kafin ya fara shiga ta. A hankali dai tun ina jin zafi na daina ji, har na fara jin daɗin abin da yake mu. Ya kasance idan har bai ci ni ba bana jin daɗi, ni da kaina zan je ya ci ni gaskiya, saboda ina jin daɗin abin da yake yi mu. Tun baya shiga ta har ya iya shiga ta, yana ci na yadda ya kamata, har ya zama mai gadi ya mai da ni kamar matarsa. Kewata da baba mai gadi lokacin da muka bar garin Lagos muka koma Adamawa. Wannan shine rabuwata da baba mai gadi. Sannan zan ɗora muku lokacin da muka koma Adamawa me muka ci gaba da yi, wa na samu a Adamawa. Kafin nan na gaya muku tafiya ta zuwa Maiduguri, yadda har mahaifina ya sadu da ni.